Ki sunanki? Zainab. Daga ina? Yan Yan Hama. Hama. To me ya kawo ki nan gurin? Wallahi yara ne da ni guda uku. Nake neman musu tallafi a taimaka mini saboda Allah da Annabi. Nake neman taimako a taimaka wa waɗannan jarirai. Yan uku da dawa, ina ɗayan, ina ragowar? Ga su a kwance. Waɗannan? Din naki ne? Din nawa ne. Yan uku ne? Yan uku ne da nake neman taimako a gun al'umma su taimaka min. Taimako me kike nema? Me ya same su? Taimako ni dai nake nema a taimaka mini da abinci. In rinka ci waɗannan yara suna samu a jikina ina shayar da su. Saboda abinci bai wadace su ba. Yanzu an auna su a asibiti an ce ba su yi nauyin jariri ba. To ɗauko ɗaya ko ragowar mu gani. To ɗauko ɗayan. Din naki ne waɗannan guda uku. Kika ce kuma da suna da wasu akwai wasu. Na ayaye hasina da musaina guda biyu. Kuma yanzu zan musu gaba Allah ya bani su guda uku. A wace unguwa kike?